mutumina damunan bana ya yi kyau. Na rantse da Allah gona na bai taɓa da gyaruwa irin na yau ba. Ina kwaso amfani na aure zai yi. Na rantse da Allah. Ni ga nawa yana yi. Nawa yana yi. Assalamu alaikum. Ina da tambaya. Mene tambaya? Ni ne za ka tambaya. Da baka miliyan 100, da baka mace ta gari guda daya. Wani ka zaba? Gwara mace ta gari ba dan ni mace na amma mene ma tambayan ka tukunna? Da baka miliyan 100, da baka mace ta gari guda daya. Wani ka zaba? Yanzu kuɗin ne a nan? Ya kuɗin na anan kashi. Kowanne ka zaba yanzu da baka. Kawai kawo kuɗin kawai matan ta ci uwarta. Mace ta garin baka so. Kuɗi! Mace ta gari na me? Kuɗi kawai. Kudin yanzu kalla. Wannan kudin ne ko? Kuɗin ne. Kudin ne? A'a kalla ha. Makai ne aka yi tambayan ko? Kai ba kace wannan fa aka ji. A'a jimana. Wallahi ba zai. A gani ka raba wa zango. Yanzu wani irin magana ne wannan? Wallahi raba wa zango. An mu dallama wa kai tambayar Da ne ba. wani yayi Duk amma kai ma ba ka san mace ta gari. to ai tambaya ɗaya ka zo da shi sai ka je ka tsaro kuɗi dan Allah Wannan ka faɗi. dan Allah ka ma da kai kai Mace ta gari. Ana da sake Ta ci uwarta ita ne. yar da nan ce. ko yar ne Ba bayar da Allah ba ko ya dana ana da jiyanka.